wannan kuma ita ce da na wallafa saboda yawan jahilci da yake damun mutanen ƙasar nan na ce kamar haka. Na gode Allah jalla sarkin gaskiya, na yau salatu da sallama da aminci, nan gun rasulallahi sai da mataimaki, sarkin karamo mai zuwa su karamci. Zan tsara waƙa zahiri don gaskiya, zan bayani ne akan jahilci, domin ƙasan nan na ga domin shantake, mun kasa gane irin halin jahilci. Kullum muna cewa ƙasan nan ta yi duhu, har ma muna cewa fa babu aminci. Wasu duk suna cewa abin ya sha kuɗi, kullum ana fama yawan zalunci. Wasu na ta cewa ba nasiha ko kaɗan, kullum ana cewa ana ƙasƙanci. A wajen ta'adda idan mutane sun shika, zancen batun shashen wajen shaidanci. Dukkan abubuwan nan kusan bisa zahiri, tushen su can bisa gaskiya jahilci. In za mu tashi mu ba da himma nan da nan, ɗan lokaci da sai mu samu aminci. Babban abin cuta a wannan duniya, an bincika ba dai kamar jahilci. Duba wasiƙa ma idan ka tashi, sirrinka sai an ji shi don jahilci. Ko da wasiƙa sai a baka a ce ka kai, baka san abin da take ciki jahilci. Wataƙila ma a ciki batun aka ka ne, ka kai ta kobin kanka gun jahilci. Shi jahili ma ya mace tun ma gaban, a cikin wajen kuma rayuwa ya ɓace. Kuma mai sani ko ya mace bisa zahiri, ya zarce mai rai mai yawan jahilci. Yau ga shi ma a ƙasar mu duk an shantake, ba masu himma don a bar jahilci. Yau sai yawan yawo da zaga gida-gida, in an yi hira su ɗau batun shashanci, daga dai gidan wani mai kuɗi ko gidan wani ɗan takarda mai yawan lalaci. Su dai da ka ga zaman su sai ka ji nan da nan, sun ce haƙiƙa wa na kasan yanci. Ai kai irin halin ka yau da wuya a san, tamkar ka mu dai ba mu nuna butulci. Wata fan biyar da ka ba mutum wancan watan, sai godiya kai taimakon lalaci. Jiya ma muna nan mun ga mota ta tsaya, da buhunhunan dawa kana da abinci. Wai yaushe ne motar ka za ta yi so Kano, wai ka yi odar wadda ba ta ɓaci. Lalle ku ai yau duniya duk ta kushe, ka kyautata mana ba mu nuna butulci. Wannan irin kaya kamar kanti guda, kuma riguna tari kamar dillanci. Riga guda ni za ka ba ni je in sa, kowa ya ganta ya san na da kusanci. Duk sun ziga ka mai da kai wani jahili, ka kasa ganewa yawan jahilci. Lallai hakika wajibi tilar mu ce, ilimi mu zan nema sa dan wajibci. Mu masu himma sun faɗa mana tintini, dukkan yawan wahala ta na ga talauci. Shi ko talauci ya fito bisa zahiri, an gane hanyoyinsa duk lalace. Kuma zahirin hanya ta lalace kusan, bisa gaskiya farkonta dai jahilci. Shi ne yake jawo bala'i nan da nan, kowa ya zan shirme cikin iskanci. Shi ne yake sa 'yan gida ɗaya tunzuri, kuma ɗa ya raina ubansa don jahilci. Ba ma kawai sai duniya ba lahira, du jahili kaitansa don ya ɓaci. Babban abin tausayi a wannan duniya, wallahi Allah ba kamar shaidanci. Kuma shi fa shaidanci ba zai yi ba ko kaɗan, sai an gama shi da taimakon jahilci. Yarda da boka ko kuma share ƙasa, duk mun sani bisa gaskiya jahilci. Don Allah ya jama'a mu san ilimi mu bar yawo na banza, don mu bar shashanci. Mu zamo abun koyi ga dukkan duniya, in mun yi haka mun wuce jahilci. Allahu na roƙe ka sarki mai sama, ka fitar da mu daga gandanar jahilci. Sanya mu san haske a munshi mai yawa, kullum mu zauna lafiya da aminci. Ba tsangwama ba yaudara sai gaskiya, kullum cikin sutura mu samu mutunci. Mai tsara waƙa na kumudi ne kusan, ni dai haƙiƙa ba na san jahilci. Na ƙara waƙa ta da sunan Rabbana, Allah ka ba mu abin shi tare da 'yanci.